والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فالسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi malam ya'u da yake sabuwar anguwa a nan cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki alkur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Alhamis 28 ga watan Dhul-Hijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1445, wanda ya zo daidai da 4 ga watan Julai miladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratu al-kahf. Karatunmu da ya gabata jiya faɗan sama ɗaukakin sarki, amma safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahr فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. wanda ayo bisa ƙarfi ku Allah ta'ala za mu tashi doron ayata 80 daidai. wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minain fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخيرا منه زكاة وأقرب رحما. نعم. الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري yake ce da shi zan baka, ko kuma wannan shine ƙarshen rabuwata ko rabuwata tsakanina da kai, amma gabanin mu rabu zan baka labarin abin da ka kasa jurewa ka yi haƙuri a kayansa. shi kaga na farko wannan jirgin ruwan nan, to haƙiƙanin jirgin ruwan da ka gana aibanta mallaki ne na wasu miskinai suna gudanar da al'amari, to da kwace masu gwamma ya kasance yana da ɗan aibi su yi ta ƙarƙarawa haka dai har Allah ya abin da zai yi. Wannan matashiya ce akan karatunmu da ya gabata jiya. Tashin karatunmu a yau, wannan bawan Allah ya ci gaba da ce ma annabi Musa wa ammal gulam. Dama masail Qur'ara uku ne suka kawo rabuwan. Mas'ala ta farko jirgin ruwa da aka aibanta. Mas'ala ta biyu yaron da aka kashe har lahira. Mas'ala ta uku mutane maruwata kuma aka masu hidima. Ga cewa bai kamata maruwaci a masa hidima haka kawai ba, tunda ɗabi'ar sarruwa to ya kamata ya biya a masa sai a sai abin da yake da shi da abin da ya bayar. To mas'ala ta farko an hallale ta. Mas'ala ta biyu wa ammal gulam, cama kaga wannan yaro da na kashe, fakana abawahu mu'minain, mahaifansa guda biyu mu'minai ne. Kaji kana
kaga abawa shine ismun kana, kaga mu'minaini shine khabarin, kuma duka mai rufu'a yayi rufu'a, mai nasba yayi nasba, mai rufu'a yayi rufu'a da alif, mai nasba yayi nasba da ya bisa al'ada ta musanna yurfa'u bil alfi wa yunsabu yujarru bil ya. shi amma kaga wannan yaron fa kana abawahu, mahaifansa guda biyu mu'minai ne. To kuma shi a tasowansa din nan, a yadda ya taso shi lafiya launi bai da matsalar komai, to amma wa ya san mai gobe za ta yi banda Allah? To mu abinda goben za ta yi ne shine aka nuna mana, ka gane a tsakanin shi da Allah ne. Allah ya ce wannan yaron in ba kashe shi aka ba akwai matsala, da biyu su ɓaci goma a sheka ɗaya lahira. Kuma shi wannan ma da aka kashe bai ma fara ma saba ma Allah ba ma tukuna. To kuma in ya girma ya ɗaga zai barar da biyu, to da ka rasa biyu gwamma ka rasa ɗaya zauna lafiya, ka gane ai. Uwayensa guda biyu mu'minai ne bisa ɗabi'a da ƙa'ida ta yaren larabci, yakan ɗauko abu guda biyu ya mashi sunan guda ɗaya. In ka ce abun mahaifi, ummun mahaifiya, da ka ce ummahat kana maganar me iyaye amma mata zallansu. In ka ce aba kana nufin iyayen nan mazansu da matansu, ka gane ai. To in ka ce abun kwara ɗaya abawani, kaga ƙa'idar kai a larabci sai ka ce abawani, abun da abun, ka gane ai. Abun idan aka haɗa shi da abun sai zama me abawani, to kuma ba haka ake nufi ba. In aka ce abawani a nufin uwa da uba, ka gane ai. Kamar in ka ce kamarani, kamarani ana nufin menene ashamsu wal qamar, amma ba a wata biyu ai. Ashamsu wal qamar su ake kira da kamaran. Allah sama na ganewa. A irin wannan usulubin ne Allah yake magana wani lokaci, in yayi wata magana sai kaga wani ya rasa gane ina aka sa gaba. Uwa da uba mu'mini ne, shi kuwa a matsayinsa na shi idan ya tasa to zai bada matsala. Fa khashina, kuma dalilin kashewan shine ba wai dan ba a so duka ba, a fa auradina, sai muka yi nufin an yi budilahuma rabbuhuma khairan minhu zakat, goma a kashe shi. Da a kyale wancan jirgin lafiya lau su zo wannan sarkin ya kwace, da a mashi illa a aibanta shi, sarki ya ce wannan jirgin na da illa ya wuce, wani ya fi gara na ƙasa shi. To kai kuma ka zo kana ta kayya kan abin da baka sani ba. Ba dan su bane, kuma dan su ne. An fahimci maganin? Ba dan su bane kuma dan su ne. Ma'ana ba dalilin su yasa aka tada bangon ba, kuma dalilin su yasa aka tada. Magana ce guda biyu. Amfanin tada bangon ba dan amfanin su bane, dan amfanin wasu ne. Amma an tada bangon ne dan su, saboda kada su bada matsala. Allah ya ɗauki alƙawari, ya ɗauki amana tsakanin shi da wani bawa, kada a ci amana. In an ci amanan nan, wa ya ci amanar? Allah ne ya ci amana. Allah baya cin amana. Ashe in aka haɗa baki da kai aka ci amana, to kai ma maciyin amana ne, ka gane ai. Idan ka ɗauko mutum ka bashi matsayi ya ci amana, to kai ka ci amana. Kawai hanya ɗaya ce za ka bi ka ƙwato amanan mutane ka dawo masu ita. Amma in ka ce tafi Allah ya isa, to hada kai kama kanka, ka gane tana kanka kai ma. Wa ammal jidaru, shama kaga bangon nan da muka tayar, fakana ya kasance ligulamaini yatimain, mallaki ne na wasu yara guda biyu, kuma yaran marayu ne. Fil madinati, kuma wannan mugun garin da mu kaga an ƙi saukar mu dan abin da zamu sa bakin salati ba iya taimaka mana shi ba. A wannan garin azzalimin gari nan suke rayuwa. Kai garin da ba iya taimaka ba ba, kaga za a taimaka maraya? A nan garin nan suke rayuwa. Wa kana
shin mutanen kirki ne ko aka san haka ba a mana magana ba. Amma menene ya jaza aka ɗauki wani mataki na bama wannan dukiya kariya? Saboda salahar uban, nagarta ta uban, mutuntaka ta uban, aka kalla aka sunanta a cikin ƙur'ani da sunan ita ake nufi, sunan mace ake nufi. Sai Maryamu, ban ce maka ai mata ta muhsina, akwai muhsina ƙur'ani ba ita ake magana ba. Ai sunan matata Bushira, akwai Bushira ƙur'ani. Sunan matata Firdausi, akwai Firdausa ƙur'ani. Usman da Umar da Abubakar duka dama ba a masu suna ba sai da ƙur'ani ya zo. Mun fahimci abin? Wai sai da musulunci ya zo aka masu suna? Kafin musuluncin akwai me? Akwai Umar, akwai Abubakar, akwai Usman, akwai Ali, akwai Talha, akwai Zubair, akwai Urwa. Shi ɗaya ne Alhaji wa Isma'ilu, ba in ka isa kai kawo naka. Alhaji. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ba wannan bace mas'alar. Mas'alar nan shine me Allah ya ce a masa ayi kawai shine. Amma mas'ala ina suna na Qur'ani? An tarfa wani malami Allah ji kansa da rahama. Allah ya yafe kurakure. Aka ce ina sunanka a Qur'ani? Yace kai a faɗala alaihimul umaru. Aka ce arama ko ba ka arama ya ce haka yake ba ya da iya. Tunda rufa ce kawai aka canza ta koma wasali sama ko? Tunda shi can a faɗala alaihimul umur, in faɗala alaihimul umur, in faɗala alaihimul umur, rufa ya kan mun jayin shi kuma ne ya ce umaru. To sai abinda Allah ya ce ka masa a ƙur'anin kayi ko baka yi ba? Muna da matsala, muna da damuwa. An aji abinda yake na asali, an ɗauko wani abu shi ake yi. In ka zo da asali sai a ƙalubalance ka. Yau ɗin da muke magana da wani babban mutum ma'aikaci ne. Shi akar makala da Allah kai afuwa, na kira ka saboda akwai abin da nake so mu tattauna. Don Allah a matsayin ku ba da shawara cewa a aje duk wani hukuncin da ba na Allah ba a zo a ɗauki Qur'ani. Ya ce a tattaro malamai na kowane ɓangare su zo su haɗu a ɗauki Qur'ani kaɗai a duba a ga me ya ce a yi, me ya ce a bari. A zo a tsara mana doka a shari'a. Su ma kiristoci a je a ɗauko duk ɓangarorinsu duka, su ma su zo su kalli Bible, me Bible ya ce ai me ya ce a bari, su ma a tsara musu. Idan musulmi yayi a kai shi inda aka ce Qur'ani, me Qur'ani ya ce a masa. Idan kirista yayi a kai shi me Bible ya ce a masa a masa. Yace ina ganin aka haka za a zo na lafiya. Yana so da Allah a bada shawara ne, wala Allah ko gwamnati dauka. Na ce masa to cikin magana da ka kawo akwai abubuwa guda biyu da na hango waɗanda zan maka magana a kansu. Na ce na farko shine ka ce a ɗauko malamai na kowane ɓangare su zo su haɗu su ɗauko dokoki a cikin ƙur'ani kaɗai a tsara su matsayin shari'a. Na ce wannan ɗin ba zai yiwu ba, saboda malaman kowa ya ja nashi ya koma gefe, ba za su yadda a tafi a wannan tsaro ba. Na ce kuma misali ni a matsayina ne ni da ake kallon cewa dama Qur'ani kaɗai na tafi da shi ko na tafi a kansa. Idan na ce a zo a haɗu kan Qur'ani sai a ce me ina tallata koyarwa ta ce da fahimta ta. Na ce na farko kenan. Na ce abu na biyu, su wane ne za su ɗabbaka wannan dokar? Ai shugabanni ko? Na ce to ba gaskiya suke so ba, a galibiyan su ba ita suka sa gaba ba. Na ce kar ka manta mu koma asali. Gabanin zuwan Bature ai muna da tsari ko ba mu da shi? Muna tafiya kan dokokin musulunci ko ba mu tafiya kan su? Da Qur'ani ake shari'a ko ba da shi ba? Nace da Bature ya zo su waye amfani da su ya karbi Qur'ani ya ba su wani abu? Karka kama suna. Shugabanni da su ya amfani, ya shirya dokar da ya shirya, ya karɓi ƙur'ani ya ba su wani abu. Waɗanda suka ƙiyada su sallama me aka masu?
kashe su aka har lahira. Waɗanda ba su sallama ba an kashe su har lahira, an aika su lahira. Ya ce to su waɗanda aka yarjejeniya nan fa suka ba da ƙur'ani ne suka karɓo wancan fa, yanzu su ne fa in ka taɓa su fa ka taɓa me, ka taɓa ƙasa, ka taɓa manya, domin su suka yi abin da suka yi, suka yi duk abin da suka yi, suka yi duk abin da suka yi. Mun fahimci abin? Kai ka ga yanzu wannan ne yanzu zai iya kware ma wancan baya? Kuma duk matsalin daga ina muka samu ta? Ba daga can ba ne? Waɗanda kake sa ran su maka dokan ba ita bace gabansu. Abin da ke gabansu shine ya za su yi sayinin a dokar da aka yi sayinin a kanta. Samuwa dili ne ko samuwa dil, wata doka da aka yi sayinin a kanta cewa ta dola biliyan 150, dokar da aka sama hannu a kan ta alaji, an sa hannu kan abin da ya shafa auren jinsi ne, luwaɗi da maɗugu, namiji auri namiji, mace ta auri mace. Wannan dokar ita ake kokarin sa hannu, ko ma an sanya ko Allah ka mana afuwa, Allah ka sassauta mana, ka sa mana mafita. Ba zan faɗa ba, kai da ka faɗa can ka je can ka faɗa abin da ka faɗa, ni ba zan faɗa ba. Wani musulmi da musulmi kai Allah ka mana afuwa, Allah ka sassauta mana, Allah ka sassauta mana, Allah ka sama wannan al'umma mafita. Zaman lafiya muke fata, Allah yana da hanyar da zai iya kawo mana, amma tsarin da aka gina ƙasa nan zai wahala a haka mu samu zaman lafiya da ake nema. Jami'in tsaron da zai je ba da kulawa ka samu zaman lafiyan, albashinsa bai iya rike shi kwana 10 dindi shi da iyalansa. Albashinsa bai iya kwadda shi da iyalansa ya biya masa bukatu na kwana nawa? 10 a cikin wata mai kwana 30. Na ce wannan kwana 10 da ka iya mekin da ƙyar ka samu a daddafa ya kai ka kwana 10, ina kwana 20 din? Na ce kuma wannan fa ba wai kuskure bane aka samu wanda za a gyara gaba, dindindin ne har shekara ta ƙare haka za a tafi, wata shekara ta kama ga makami hannunka, ga menene hannunka, ga menene hannunka, tsakani da Allah akwai aiki. Hanci ba batun hanci ba, dole a ci kai a ƙasar nan, dole ma ne a ci kai, dole ne. Sai yana tashi cin kan a kula da ido. Amma kuma malam Bahaushe ne ya yi karin magana, ce ganin kai ganin ido, ganin ido bai hana a ci kai. Mahaifinsu nagartaccen mutum ne, mutumin kirki ne. Fara da rabbuka, sai ubangijin kai nufin an yabi lugha a shuddahuma, su kai karfinsu. Wa amal jidaru fa kana li gulamaini fil madinati wa kana tahtu kanzu lahumma wa kana abuhuma salihan wa amal gulamu fa kana abahu mu'minina fa khashina an yulhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Duka wannan wake maganan shi wannan bawan Allah. To amma da aka zo wajen fitar da rahama sai ce fa arada rabbuka an yabluga fa arada rabbuka, kaga nan an kawo ubangiji, fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Da yake rahama ci babu tun kisa ko menene aikin aka jingina ma Allah, sai ubangijin ka yi nufin yaran nan in sun girma su fitar da wannan arzikin nasu, wannan rahama ce da jin kai daga ubangijinka. Amma abubuwa guda uku nan da ka ga nayi,
duk ba da ka bane, ba hasashe bane, ba lalibe bane. Za ka yance wannan addinin adiyan sha'ani kawai duk lalibe ake, abinda ba waje to ba duk lalibe muke. A kai ke lalibe, Allah ji kamalan da rahama, kai ke lalibe. Wallahi kai ke lalibe, wallahi summa tallahi mu ba lalibe muke ba, wallahi ba lalibe muke ba. Wannan hanyar da muke kanta muna rike da alkur'ani katakam, wallahi billahi kafi karfin ka rike qur'ani a ce kana lalibe. Kai dai da ke lalibe je kai lalibe, in ka samu ka samu, in ba ka samu ba ka samu ba, amma mu garanti muke da shi, in ka rike wallahi za ka samu mafita. Amin ya rabbal alamin. Allah ne ce ka rike, in ka rike shi zai sama mafita. Mu ba lalibe muke ba, kai ke lalibe. Wallahi ba lalibe muke ba. In ka ji ana lalibe ba tabbas kenan. Mu kuma wallahi muna da garanti muka tafi a wannan hanyar, in dai mun yi yadda Allah ya ce a yi akan Qur'ani nan, wallahi aljanna za mu. In kaga an kuskure to bakin mu ya faɗi wani abu daban, zuciyarmu da gaban mu sun aikata wani abu daban. Allah ka tsare mu da haka. Yace wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata wannan abubuwa guda uku ba duka bisa umarnin kaina, a radin kaina, a karan kankin kyar. An fasa jirgi kun kai bakin gaba da kyar kun haye ruwa. To malam tsakani da Allah wannan karatun ban iyawa. Kawai za ka yi nan yayi nan ne. To ina malaifin Musa da haye daure ka rika yawo da shi, har ka ce wai ina ma dai Musa ya daure, kai ka daure ne kai? Iya abin da Allah ya kaddara Musa ya samu kenan, kuma iya abin da Allah ya kaddara mu samu kenan. Wannan bawan Allah ya sanar da Musa ilimi, amma kada ka zo yau ka kama dan mutane ka kashe, ka ce ba alheri cikin shi, wallahi kashe ka za a kai ma. Allah ina gama kwanan kashe ka za a yi. Kada ka zo ka samu wutan mutane ka karta mata abin da ka ce ai in sun zo mai kyau suke dauka, wallahi sai ka biya kuɗin wannan motan. Ina ga maka wannan, ka kula da kyau. Shi wancan tsakaninsa da Allah ne, Allah ke ce mashi kaza, kai wa ke ga maka? Wa ya faɗa ma? Yau wato ka kyale abin inda yake, ilimi tsakanin wancan, amma ka zo ka ce kana da wani ilimi na hakika, kai ka san kaza da kaza, wannan aje. Muna tafiya kan abin da ya shafi zahiri, Allah ya ce mu kalla ba baɗini ba, baɗini mun bambame shi. Labari na kissa ta uku ta takaitu, sura kissa ɗaya ta rage mana, ita ce kissar bawan Allah nan Zulqarnaini. Wa yas'alunaka an zil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Inam إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسن وسنقول له من أمرنا يسرا. نعم. ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد حقنا بما لديه خبرا. الله يجزيك لادا. ويسألونك suna tambaye ka an dhil qarnaini, game da dhul qarnaini, ko sarki da ƙaho
mai zargi da kaho kawai abin da aka kalla shine qarnain. In ka ce qarnain tasniya ce ta qarn, in ka ce qarn na nufin kaho, sannan qarn na nufin karni. Me karni? Shekara 100. In shekara 100 na nufin karni, kaho na nufin qarn. Ya ka ce to sarki da kaho biyu, ma'ana yana da kahunna ne guda biyu, sai ka ce aljani. Ya rayu ne karni biyu, ma'ana shekara 200. Ina dalili? Kawai suna ne. Gashi nan kuma muna ta ɗauka mana sama 'ya'yanmu, sai dai ɓata muke akan Zulƙarnaini. Sai Allah ta'ala ce kul, ce ne da su, sa'atlu alaikum minhu dhikra, da sannu zan karanta maku ambato na musamman, zan ba ku karatu na musamman, za ku ji bayani filla filla dalla dalla sanka sanka sala sala game da abin da ya shafi Zulƙarnaini. Al-Sulaiman fankan nan ta kaina ban san me ke faruwa da ita ba, ni ban ji iskan ne ko me ke faruwa oho. Kuma dai ƙara mata za a yi alaji. Ni a ƙara ba ta yi wa ina jin wahala in yi shiru, tunda da yadda za a samu mafita to a fidda ne. Ba ka ji wa arma ba ka ji ɗan ta ƙaru ba. Allah ƙara sa mana mafita. Qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Allah ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ni da su da sanu zan karanta muku ambato na musamman game da wannan bawan Allah da ake cewa Zulqarnain. Ya Rabb, inna makkanna lahu fil ardi. Allah ta ce lalle mun bawa Zulqarnaini dama, mun tabbatar da shi akan ƙasa. Mai mulki ne da ya mulki mahuda rana da mafaɗanta, kuma ya shimfiɗa shi mulki na adalci. Wa atainahu sababan min kulli shay, kuma mun bashi dalilin da zai iya aiwatar da duk abin da yake so. Kai in babu sababi ba za ka iya wani abun ba, ba kuma sababi na faɗawa fa ce ai wani dan sababi ne, na je na iske wance tana ta sababi, ma'ana tana ta balbalin bala'i kenan. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, mun hore mashi dalilin da zai biya aiwatar da duk abin da yake so ya aiwatar. Kamar yanzu ne da aka ba mu sababi na jirgin sama, sai ka hau jirgin sama cikin 'yan mintuna ya kai ka inda zai kai ka. In ka hau mota za ka Abuja, ku ta uwar watsi, ku ta ruwan wuta, in kun yi gudu ne ku je cikin awa 6. Daga nan Katsina ka je Abuja cikin awa 6. To amma da ka hau jirgin sama minti 45 ka sauka tsakiyar birni alaji. Minti 45 jirgi na daga fu kawai fum, shikenan an gama. Ko dutse ma minti 45 na kai ka ne wani lokaci in ba ka sa alaji, kawai shikenan ka sauka. Sababi kenan. To kuma ire-iren waɗannan fa ababe ne yanzu waɗanda ana kallon ma tafiyar su ta zama takaitacciya. Akwai jiragen da kai tsaye alaji cikin yadda ka san walƙiya suke harbawa. Mutum yana aiki a Amerika amma kuma ba nan zai kwana ba, wata ƙasar can daban zai je kwana. Kawai an gama alaji, an gama. Ya fi jirgin sama sauri wancan. Waɗannan abubuwan da aka yi na zamani. To shi Zulqarnaini an ba shi dalili, hanyar da zai bai aiwatar da duk abin da yake so. Kawai shi kai ka taɓa zuwa can? Yana zuwa abin mamaki waje da ha sai ya samu ita ranar ta rubu tana ɓuya fi ainin hami'a, a cikin wani ido na laka. Abin da Allah ya faɗa kenan, iya haka za ka faɗa ka yi shiru, ka yi ta tona. Abin mamaki da ya je wajen wa waje da inda ha qauma, sai samu mutane a wurin. Ya samu mene? Mutane a wurin.
za ka sha mamaki fa wuraren nan da shi ya zo ko ya je a wancan zamanin, yanzu duk mutane suna rayuwa wurin fa, mutane suna zuwa. Akwai wanda wurin da alaji kana wurin, amma sai dai idan ka kalli agogo ka ce to dare yayi bari a shiga a yi bacci, amma da rana kata ga rana sama kana ganin ta kare sai a ce to wannan sa'o'in dare ne, sai ka shiga a yi bacci, ana so gobe a tashi a tafi aiki da wuri. Da rana baro rana ba ta faduwa sai karfe 11 da wani abu na dare, sannan rana ta faɗi. Tun wajen karfe 8 ko karfe 7 ko karfe 6 sai ka an shiga bacci, wai dare yayi bari a shiga a kwanta, dare yayi saboda gobe. Akwai yankin da suke rayuwa irin haka, akwai yankin da kuma daren ne alaji sai dai ka kinta ta cewa to yanzu fa dare ya fita, yanzu sa'o'in da muke ciki yanzu rana ce. Tun a wancan lokacin Allah ke baka labari, ya ji inda rana ke faduwa, ya same ta tana faduwa a cikin wani ido na laka. Abin mamaki wa waje da inda ha qauma, ya samu mutane na ta rayuwa a wurin, ana ta hidima. Da ya zo wurin kulla muka ce da shi ya dhal qarnaini, ya kai dhul qarnain, imma an tu'adhiba, imma ka ɗauki matakin azabtarwa, wa imma an tattakhidha fihim husna, ko kuma ka riƙe kyakkyawa tare da su, wanda duk kai zaɓi ya rage naka. Kaga mai adalci an ba shi zaɓi. Buɗan bakinsa kala ya ce amma man zalam, amma kaga duk wanda ya zama azalimi ya saba ma Allah, fa sawfa nu'adhibuhu, yace za mu masa ɗan karen azaba, summa yuraddu ila rabbih, sa'annan za a mayar da shi zuwa ubangijinsa, fa yu'adhibuhu azaban nukra, sai ubangiji ya masa azaba ta kyama, azaba ta ki, azaba ta tsana. Wa amma mana amma kaga wanda imani, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, falahu jazaa'anil husna, falahu jazaa'ul husni, sanaqulu lahu min amrina yusra, kuma da sannu zamu faɗa masa kalmar sauki a shi daga al'amarin mu, zamu hore masa yaje ta al'amuransa cikin sauki ba tare da wahala ba. Ya ƙare da mutanen yammaci, ya sallame su, an shimfiɗa doka, an shimfiɗa adalci, ina ba ta kan wasu mutane ba jikinsu ba, kawai da ta fito kawai babu wani shamaki ko wata kariya ko alaƙa abin nan. Kamar kai yanzu kafin ka ga rana, ai ta daɗe a sararin samaniya, saboda benaye da tsaunuka da itace da menene duk sun baka kariya da ita. Kafin ka ganta to ta riga ta kai sararin samaniya, to su babu wani shamaki. Lam naj'al lahum min duniha sitra, babu wata sitira, babu wata iyaka, babu wani kariya tsakaninsu da ranar da ta fito kai tsaye direct ne alaji. Kai yanzu ka je wannan wani aka ce ka rayu a ina, za ka shagi bakar wahala alaji. Kuma abin da aka yi kenan, kazalik qulna lahu kazalika kenan, ka gane ai can ba mun ce qulna ya zal qarnaini imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna, to kazalika kamar yadda muka faɗa masa a can inda rana ke faduwa, to qulna lahu kazalika haka muka faɗa masa nan inda yazo inda rana ke hudowa, muka ce da shi imma dai ka masu azaba ko kuma ka kyakkyawa tare da su, wannan da ya rage naka. Shine ma'anar kazalik din. Wa qad ahadna bima ladayhi khubara, Allah ce hakika mun kewaye game da abin da ke gabansa da bayansa na sani, mun san komai daga inda ranar take faduwa da ya fara zuwa har inda ranar take fitowa da ya je yanzu. Allah ce mun san komai kafin ya je, mun san da wurin. Kai bal ma mu ne muka lakkana masa cewa je kauri kaza, dan ka gano mulkin ka ya kai wurin ko bai kai ba, me ake a wurin, ka je kai maganin azzalimai da zalunci. Kai kuma yau kana nan kana mulki, iya wani dan ƙwaryen wuri kadai ka sani, al'umma na can na shan bakar azaba, suna fama da bakar aquba alaji. Ruwan sha wannan babu mai kyau, wadatacce babu,
wallahi ka je wani wurin mana aka baka ruwan ka sha mana in ba sa ba sai ka yi zazzabi. sai za ka ji ruwan yana wani wari galmi karci gashi nan dai, kuma ka tafi da ruwanka daga nan su ce kare na masu gari, ba haka ba, su ce kare na masu gari, ka wulakanta masu ruwan da suke sha, wai kai wani ne, wai har ba ka shan ruwan garin kaza da kaza. to inda so na zama samu da ka dawo da cuta gwamma ka tafi da ruwanka, ka gane ai. In ka san wuri na da matsala to tafi da ruwanka, amma idan sati za ka yi a can to kuma kai kaga za ka ita tafiya da ruwan sati guda ne, sai a hankali. Allah ka sassauta mana wannan rayuwa. Amma al'umma suna cikin jafa'i har ga Allah, al'umma suna cikin damuwa har ga Allah, babu ta auri al'umma har ga Allah. Kuma tafiyan nan da muke yi muna fata Allah ta'ala ka sa mana waigi, Allah karka bari mu tafi a haka. Wallahi aka tafi a haka akwai matsala. Wanda ke da ɗan sauran ruwan ƙarewa zai yi. Allah ka sa mu tafi nan waigi. Ya Ubangiji ta'ala ka sa kada mu ce gwamma kaza, amma akwai matsala fa. Allah ka sa mana mafita. Wannan bawan Allah ya kare muhimman sa'id da rana ke hudowa, ina yin ya tinkara aran masu mattaba'a sababan hatta idza balaga bayna suddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawlan قالوا يا ذا القرنين إن ياجوج وماجوج مفسدون بالأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوي بين الصدفين قال انفقوا نعم حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرج عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا الله يبارك لنا. ثم أتبع سببا ذو القرنين ya ƙare muhimmansa a gabashin duniya. Kwatsam da ya yi abin hawansa kawai kuma sai ya bi kawai ya ci gaba da tafiya, babu inda ya ci burki hatta idza balaga baina saddaini, har sai da ya je inda bangaye guda biyu suka haɗu. Bango biyu ya haɗu. Wane bango da wane bango kenan? Bangon gabas da bangon yamma, amma ta ina? Wace maka ta arewa? Ta kudu, to wace maka ta kudu? Ka gane yayi. Ya je tsakanin saddaini, ga saddun ga saddun, ga saddun ga saddun. Ya je inda saddaini, ya je inda wasu bangaye guda biyu suke, kawai shi kenan. Amin ya rabban gayin ko ne ina ne wallahu ta'ala alamu. Lokacin da ya je inda saddaini bangayen nan guda biyu suka haɗu, wajen min dunihima qauman, wai a bayan waɗannan bangayen guda biyu sai samu qauman wasu mutane kuma suna rayuwa a can. In ka ce saddu ne ta arewa ce, min dunihima tsakanin wannan bangon na gabas ne da wannan bangon na arewa na yamma,
ko ko tsakanin wannan bangon da wannan bangon kawai ka kyale Allah kawai da ya faɗa maka shikenan. A bayan waɗannan bangayen guda biyu sai ya samu kauman wasu mutane nan suke rayuwarsu su kuma su waɗannan mutanen la yakaduna yafqahuna qawla ba sa ko kusa su fahimci magana, wai su fahimci magana ba su kusa su fahimta. To amma shi kuma ya aka yi magana da su daga Allah ne. Kalu suka ce ya zalƙarnaini, in ka ce ai tafinta aka sanya, to shi tafintan ta yaya ya fahimci maganar shi wannan zulƙarnaini tunda ai la yakaduna yafqahuna qawlani, kawai dai an yi magana. Ya aka yi maganan nan an yi, ya aka yi ta ohu. Suka ce ya zalƙarnaini, ya kai zulƙarnaini ya ce na'am. Suka ce inna ya'juja wa ma'juja, lalle ya juju da majuju yan kankana da manyan kunnuwa. Aka ce shi wannan ya'juju wa ma'jujun ummatani kabiratani kathiratal adad min bani adam, wata al'umma ce guda biyu manya-manyan al'ummomi masu yawan bala'i, kuma daga bani adama suke, ‘ya'yan adamu ne su ma. Amma duk wanda ka ce ya ƙara maka bayani a kansu ba zai iya ba. Duk labaran da aka shirya maka akan ya juju wa ma juju, labaran sun wuce. Duk sufufin da aka baka na ya juju wa ma juju ka gan su zahiri. Allah ka mana afuwa. Ka fance bane ki nufi ai. Suna shanye ruwa, suna cinye abinci, duk girman rami su cike shi. Yanzu rami nawa ka sani garin ku wanda ba a cike ba? In sun zo gari sai sun shanye ruwan garin kakaf. Yanzu duk inda suka zo suka kafa alaji, rijiyoyi suna ina, ba su tsotse su ba. Idan suka yi kaza, wai wace sifa ce aka baka ta ya juju wa ma juje da baka gani ba kai yanzu? Wani ya ce wai kunnuwan ne kawai, to shi kunne ana amfani da shi a isti'ara, ana ɗaukar ji a matsayin kunne. Ka gane ai, ana ɗaukar me ji a matsayin kunne. Ai muna da kunne a wurin, muna da kunne a wurin, me ake nufi? Muna da mai jo mana magana, muna da idanu a wurin, muna da masu sa mana ido suna kallon ababe. Allahumma amin ya rabbal alamin. Idan ka ce manyan kunnuwan duk ba ga sun amma ku faska alaji, kuna ta kallo an baza muku alaji. An baza kuna ta kallo, ka wuni kana kallo, ka kwano kana kallo da kunnuwa fako kawai dan waka ta istighfari kaji. Allah ka samu na mafita. Qalu ya zal qarnayn nan zamu tashi insha Allah ta'ala. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai Allah ka ba mu lada, kure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu, masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani. Dan kaso marasa jari Allah ka ba su jari, masu jari a hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati Allah ya kawo musu ci gaba, mu ɗalibai da muke musu hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ƙara musu, masu fama da ƙarancin abinci ko sutura Allah ka yalwata musu, wanda suke da shi Allah ƙara musu. 'Yan kasuwa da suke zama a cikin shago na haya Allah ka hore musu nasu, wanda suke zama a cikin nasu Allah ƙara musu. 'Yan uwa da ake musu bashi Allah ka hore musu abin da za su biya, waɗanda suke bi Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatu annabi tare da
istighfari mu haɗu a Fatiha abinda muka roƙa na alkhairi Allah ta'ala ya karɓa